mu ne da fada ai, tunda mai gani ya sa a kama su Allah zai baka sauki kuma zaka ga sakamako. Sannan kaji? Gaskiya mutanen nan ba su ma adalci ba. Duka haka. Ruwan za ka sha? To bari in baka shi. Sha hankali, sha hankali. Ya yi karka sha da yawa. A hankali, hankali. A hankali. To amma sarkin fada. Ni bari in shiga in je in duba fada mana. Idan mun bari baka wajen bana nan din. Me wa za su iya neman ɗaya daga cikin mu. Haka ne? To dala sai a dan kula min da mara lafiya nan. Ba da mu. Na dawo yanzu insha Allah. Dawo lafiya. Amin ya rabbi. Dawo lafiya. Amin summa Allah ya tsare.